saboda haka abin da nake so shine ku kama shi ku tafi da shi ku kai shi inda yake so a kai iyayenmu, ku kulle shi sai ya kwana 3 ranar da zai fita in ya so sai mu sallame shi mu ba shi kuɗin shi. Burina bai cika ba kuma ba zai cika ba in ba na cin mutuncinsa. Ni fa wannan hukuncin ban ce fa ba zan iya zama da shi ba baba, amma an riga an yanke min hukunci. To bari in gaya miki ko dawowa garin nan yayi ba ke ba zama sake zama da shi tunda ba shi da wata mamura. Mun fita daga gidan nan a matsayin talakawa yanzu kuma gashi nan mun da a matsayin attajirai masu kuɗi mawadata alhazai masu dala. A wasu 'yan canjin daloli muke so za a mana, to babu wanda hankalin mai tashi zuwa kansa a kai tsaye sai kai. Saude, na ga alama wannan baban nan naki da shi da sauran mutanen tun gabas gama yin laushi ba, amma babu damuwa za mu samu lokaci na musamman mu zo mu gama nika su sai sun yi tubus. Ba haka muka da kai ba haka muka da kai ba Rabi. Ya daga tashin ka kuma zaka dauki kuɗi ka canza musu. Allah da Allah fito da kuɗi, Allah ni ba na son wasa Allah. Rabi ya kace magana wani wasa ne, kuɗi suna gurin ka da Allah na san suna gurin ka. Wanda sai kake Zafin Nema a duk ranar Laraba da misalin karfe 8 a YouTube channel ɗinmu mai suna SANQI SANI SADIQ da kuma karfe 9 a Saira Movies TV.